dubun daraja shine masoyi na Allahu Habibullah. Mai dubun daraja shine masoyi na Allahu Habibullah. Ya rabbi sarki Allah ya samadu ya alwahidu Habibullah. kai na saka farko cikin baitin da zan wa amadu Habibullah. wannan da hada ya zo ya ganka wahidu Habibullah. shine dai gwani mu abban kasimu da zainabu dar kayya. Mai dubun daraja shine masoyi na Allahu Habibullah. Kira marar adadi da salati ka naɗa wa namu Habibullah. Ubangidan halittu kuma ya wuce duk tunaninmu. Habibullah. Halaye na nan da sahabbai su ma sun bi namu Habibullah. kamar Abubakar, Umar, Usmanu da Angon Alawiya. Mai dubun daraja shine masoyi na Allahu Habibullah. Asa har da waliyai da su baye su ma sun so shi Habibullah. kamar Shehu Tijjani da Jilani su ma sun bi shi. Habibullah. Gausun zamani yayi koyi da sunonin shi. Habibullah. Sharif Ali na gurara masoyi ne a gwanda a Habibullah. Sallama gare ka ya shugaba babu nabiyunka. Habibullah. Sallama gare ka shugaba na ina kaunar ka. Habibullah. Sallama gare ka shugaba na ina gaishe ka. Habibullah. Sallama gare ka babu wani kyau irin naka. Habibullah. Sallama gare ka babu wani birni irin naka. Habibullah. Sallama gare ka ai dole ne mu yabe ka. Habibullah. Sallama gare ka babu ƴaƴaye irin naka. Habibullah. Sallama gare ka babu mataye irin naka. Habibullah. Sallama gare ka babu sahabbai irin naka. Habibullah. Sallama gare ka babu littafin da ya kai naka. Habibullah. Sallama gare ka babu masanin da ya san ka. Habibullah. Sallama gare ka mai alfadari da buraka. Habibullah. Sallama gare ka ubangidan halittu manzan Allah jagayya. Godiya ta tabbata ga Allah da ya bamu masoyansa. Habibullah. Ya bamu masoyansa muna cikin al'ummar nasa. Habibullah. Cikin al'ummansa ga mu cikin addinin nasa. Habibullah. Ya isa mai isa sarkin halittu ya rahamani ya Allah. Mai dubun daraja shine masoyi na Allahu Habibullah. Ya masoyin Allah cikin manzanni kai na daban ne. Habibullah. Mai matsaya fadarsa a soka a fikar ai tilas ne. Habibullah. Ya hujjatullahi sunayen kama na daban ne. Habibullah. Kaka alafiya rahamar Allah ya annabi Habibullah. Mai dubun daraja shine masoyi na Allahu Habibullah. Mai daban daraja shine masoyi na Allahu. Habibullah. Dan shi ɗaya ta Allah ya kage dukan kaunu. Habibullah. Ya gundarin rahamar dukkanin kyautar Allahu. Habibullah. Ya masoyin Allah amincin Allah shine imamul anbiya. Mai dubun daraja shine masoyi na Allahu Habibullah. Annaban annabawa mai daɗa ɗan zantuka. Habibullah. Shugaban kowa dadin bege ke yabanka. Habibullah. Ya Rasulullahi shugaban kowa labbaika. Habibullah. Madogaran kaunu masoyin Allah kai ɗaya ne Habibullah. Mai dubun daraja shine masoyi na Allahu Habibullah. Ya annaban Allah har abada ba ma wannan ka. Habibullah. Layi ma kaudar ka shine abin ne magare mu duka. Habibullah. Ya zala jalalu karaman na kusanci ga manzanka. Habibullah. Ya nuwar layi hasken Allah ubangidan dinka auliya. Mai dubun daraja shine masoyi na Allahu Habibullah. Gaisuwa nake maka ya wanda babu damkar ka. Habibullah. Sai ya ji a san ka na more na ji daɗin haka. Habibullah. Ni kaunar ka na ki rayuwa ta duka na baka. Habibullah. Babatun asara dan da na san ka
ya ne siradilla. Mai gida sannan ka ga bukatar muna gare ka, Habibullah, ya abban Kasim ka saka mu cikin cetonka. Habibullah, Dan matsayinka da kake da shigun masoyinka, Habibullah, muke ta roƙonka ga bukatar mana a gare ka. Habibullah, mai dubun daraja shine masoyi na Allahu. Habibullah, kai mun karka mun sama za mu tozartawa. Habibullah, Ya sanya ji kulli mai jikoki ta gwaye babba. Habibullah, Ga mun nan gare ka ce dan ka muke so ya babba. Habibullah, Gani mun bi ka ya banka yanzu muka fara. Habibullah, mai dubun daraja shine masoyi na Allahu. Habibullah, da barewa da zaki duka sun yi biyayya domin ka. Habibullah, Ga gizo da jaki gara kumi naka. Habibullah, Kudurran da bino shi mai yayi kuka domin ka. Habibullah, Girman kana da girma sai ya kulli ya amfan fauziya. mai dubun daraja shine masoyi na Allahu. Habibullah, Ya gatan halittu dan gatan masoyin naka. Habibullah, Ta wuce sarrafa malagan ka ya fi na waninka. Habibullah, Rahama ga kowa da masoya da duk makiyanka. Habibullah, Dole mu yabe ka muna cikin yabanka kuma babu waiwaya. mai dubun daraja shine masoyi na Allahu. Habibullah, Annabawa da yawa amma Ubangiji ya zaɓe ka. Habibullah, Kuma kira yake yace a so ka kuma a bi ka. Habibullah, Kuma a ran ƙarshe kai ke taimaka mana duka. Habibullah, Adalai ai dole mu ce maka kai ne Habibullah. mai dubun daraja shine masoyi na Allahu. Habibullah, Ya rahamar Allah ka bai wa jinnu da mu ma duk. Habibullah, Waye cancanta musu in ban da wannan manzo ta gani. Habibullah, Yayi mana rahama tun kan kakanni musu zo duk. Habibullah, Ya kyautar Allah, nimar Allah kuma kai ne Habibullah. Ya nurin layi annabi fata na inganka. Habibullah, Ko cikin barci na ka kira ni kuma inganka. Habibullah, In ka mani wannan ka sa in dawama kaunar ka. Habibullah, Mai nuwawul hamdi mai babban mulki ya abban fauziya. mai dubun daraja shine masoyi na Allahu. Habibullah, Littikin annabawa Habibullah. wane ne sai ya ji kaune ne. Dan gatan Allah kuma Habibullah. masoyi na rabbani. Kai wa kaunu kuma kai Habibullah. wa Allah rabbani. Mai matsayi tamkar ka ba a yi ba kuma ba za a yi ba Habibullah. mai dubun daraja shine masoyi na Allahu. Habibullah, Jarumin ilahu duk mai karbi baya naka. Habibullah, Mafikin halitta na ji ana su mama domin ka. Habibullah, Kai ne gagan Allah waje da matsayi tamkar ka. Habibullah, Babu shi babu sai Allah wanda ya aiko ka jagayya. mai dubun daraja shine masoyi na Allahu. Habibullah, Ya Abu Ibrahim waje da sauƙoƙi irin naka. Habibullah, Asararre ne duk wanda ya kima ya bi ka. Habibullah, Garkuwa ga kaunuwa Allah ya ba mu tamkar ka. Habibullah, Rahama gare ka ni'ima tsira ma daga gare ka Habibullah. mai dubun daraja shine masoyi na Allahu. Habibullah, Babu tamkar sama bibicin dukkanin halitta. Habibullah, Duk wanda ya so shi ya bi shi za ya rabauta. Habibullah, Shugaban kowa malakinsa ya fi na sarauta. Habibullah, Lazumin ilahu don kai Allah ya kage mu Habibullah. mai dubun daraja shine masoyi na Allahu. Habibullah, Dukkanin soyayya mu da kauna da kaman baka. Habibullah, Dan gatan Allahu ka suturta mu da kaunar ka. Habibullah, Ya zama kin
ganmu a gama cikin kaunarka Habibullah Allah mun jamana ya hasken Allah nurin layi Habibullah mai dubun daraja shine masoyi na Allahu Habibullah ba mai babban malakin a ranar karshe sai manzan Habibullah mai da dan wuta aljanna shine macecin Habibullah maliki yomidina ta barkin tira shugabanmu Habibullah ya abban batula ka wuce tunani dukan kaunu ya gayya mai dubun daraja shine masoyi na Allahu Habibullah mai karfin dantse babu wani ta haɗan karashi Habibullah kuma mai girma ne Allah ya haɗa sunan shi da nashi Habibullah kalmar shahada ita ma dole sai da sunan shi Habibullah ita ce la ilaha illallah sai ka ce Muhammadu Rasulullah mai dubun daraja shine masoyi na Allahu Habibullah Allah ya zaɓe shi ya so shi kuma ya ba shi Habibullah ya daga matsayinsa ya ba shi mulki daga nashi Habibullah komai da ya ba shi duniya da lahira domin shi Habibullah daga bangoshin Allah waye kai ka ko yace zai kai ka Habibullah mai dubun daraja shine masoyi na Allahu Habibullah mai yan tabayi aljannu har da ma dabba Habibullah arzikin duka bayi waye kai ka shine dai babba Habibullah gaban kowa gashi masoyi gun Allah rabba Habibullah na shigar mu ɗaya ne mafitar ma duka dai ɗaya ne Habibullah mai dubun daraja shine masoyi na Allahu Habibullah Habibullah ya Rasulullahi ga baitoci na a gare ka Habibullah nan nake sa'a ya cikin yaban ɗa mai makka Habibullah dakin bege ne na Rasulullahi mai ƙaunar ka ka ƙara mani san ka dan girma da darajar ka Habibullah mai dubun daraja shine masoyi na Allahu Habibullah mai daban daraja shine masoyi na Allahu Habibullah mai dubun daraja shine masoyi na Allahu Habibullah mai daban daraja shine masoyi na Allahu Habibullah